Idan ka cika cikakken masoyin Annabi Muhammad, ka tsaya ka saurara, ka yi comment, ka yi like, masu following ma su yi following don Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, sai Bilal ya bar Madina ya koma can birnin Sham, wato Siriya, saboda ba zai iya rayuwa ba tare da Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a tare da shi ba. Wani dare Bilal yana kwance yana bacci, sai ya yi mafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ce masa, Bilal, ka ɗauki tsawon lokaci baka kawo mana ziyara a Madina ba. Bayan farkawarsa daga bacci, ya haɗa guzurinsa kaf ya tafi Madina, inda ya kira sallah a ranar. Bayan tsawon lokaci da ya ɗauka bai kira ba, wai, nan fa Madina ta rikice, maza da mata na zub da hawaye domin tunawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da Bilal ya kai wajen ashhadu anna Muhammadun Rasulullah, sai ya zube a ƙasa yana kuka saboda ba zai iya jure kiran sallah ba tare da ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kusa da shi ba. Allahu Akbar, Allah mai isa da girma da ɗaukaka. A lokacin da Bilal ya kwanta jinyarsa ta komawa ga mahaliccinsa, sai aka ga yana murmushi yana cewa, gobe zan koma gurin abin ƙaunata, wato masoyina Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu soyayya irin ta Abubakar Saddiq, irin ta Sayyidina Umar, irin ta Sayyidina Usman, irin ta Sayyidina Aliyu, irin ta Sayyidina Bilalu, don alfarmar Sayyida Fatima alaiha salatu wassalam.